DJ Bash, kaga wata yarinya amma fa yarinyar nan ta haɗu. Kai Starboy ka kyala matan nan, ni na san me ya faru. To bari na baka labarin wata fahangela Kaduna. Kai ma haka ta faru da kai kamar ni a Jigawa. Oh DJ Bash. Ba ni raps Starboy. Mana, hello my fifu. I'm a Starboy and dan gaske. DJ Bash dan gaske on the beach. Arewa young graphers. Na je Kaduna na haɗu da wata yarinya yar ba ta san rani. Haka na matsa kusa da ita na ce please baby ki kalle ni, magana nake amma yarinya ta ki ta saurare ni. Oh boy yarinya ta haɗu kamar Nicki Minaj. Haka ne ta bunce a baya a si yarinya shopping mall za ta je. Kashi ba ni da kuci a haka ne ta bunce a inda za ta je. Oh boy na ga ta kaina a lokacin kamar na fice a guje. Kai baba amma fa yarinya nan ta haɗu. Mana. Kai baba amma fa ka jiji Starboy ka san me ke faruwa? Haka na je Jigawa ina sauka sai ga wata fine girl tana zaune a bakin wani white girl. Ina ta tunanin yaya za a yi mata talking amma gashi jikina babu ko sisi dan babur din ma na haya ne na hawo. Ita ko yarinyar kana ganin ta ka san kalar camera. Kai Starboy kana ganin yarinyar kai ka san ta hadu. Na tafi zan mata talking sai ga wata za ta shiga gidan da wani jan moto. Ba sai na ji yarinyar tana cewa Hajiya you are welcome. Kai DJ Bash kar da sai aikin gidansu. Kai dai Starboy bari ai ban je ba da na je da an ji kunya. DJ Bash ai ko da kaga ta kanka mu je mu kura da fofota ko za mu samu sukuni. Mana. Oyana, let's go Starboy mu je zuwa. Come on, no be smart, your boy Starboy DJ Bash. Mu ne Arewa young graphers. Mu je zuwa. Come on, no be smart. Allah.